da na tashi ba na ganin ki ranar ban iya yin barci. San ki nake a zuci da ruhi ba ni barin ki duk kunci. Yanda nake gani a cikin su babu kamar ki yan mata. Tunda na samu Ramatu dole ne in zarta yan gayu. Alƙawali ki yo mini Ramatu cewa ba ki min rata. Idan ni zan yi alƙawali gida zan kai ki fata na. Mu tare ni da ki aure da suri ba ta soyayya. Ranar zan kira ki sarauniya kin zarta yan ƙarya. Kyawo na halin ki za ya saka in bar